sannan akwai wata mata da take cewa mace in ta samu mutum 3 a rayuwarta to ta gama samun alherin duniya da lahira. Ta samu uba na gari, ta samu miji na gari, ta samu ɗa na gari. Idan tana yarinya babanta zai ba ta ci da sha da sutura da magani da ilimi da tarbiyya. In ta samu miji na gari zai ɗauki nauyin cinta da shanta da suturarta da magani da gurin kwana da muhalli da haƙƙin aure da lafiya da ilimi da mutuntawa da darajtawa. In ta haifa ɗa na gari zai karanta wa bil walidaini ihsana, da haka zai kula da tsufanta, zai kula da walwalarta da jin daɗinta, kuma zai mata ladabi, zai mata biyayya, domin ya san zai mata addu'a in ta rasu, domin ya san aljannarsa tana ƙarƙashin ƙafarta. Da haka waɗannan su ne matakai guda 3 da mace take bukata. To kaga ashe tana yarinya dole uba ya tsaya, uwa ta tsaya, su tabbatar cewa yarsu ta samu tarbiyya ta kwarai. Haske mai leƙa gidan kowa Afirka TV. TV3 tafarkin rayuwa.